مالك يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مضه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلم. أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله فذو الأرش محمود. وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddarci ƙara haɗuwar mu a wannan babban gari mai albarka, gari na sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, garin dogon daji tambuwar local government jihar Sokoto Najeriya. Ba don komai ba sai don gabatar da tunatarwa ga kaina da 'yan uwa wadda aka wa wannan haɗuwa ta mutake da nasiha ko tunatarwa ta goron sallah. Kusan wannan karatu an so a yi shi tun 1 ga watan shawwal, 2 ga watan shawwal afwan, amma Allah bai nufa ba a wancan lokacin. Amma yau da Allah maɗaukakin sarki ya amince, yau gashi mun zo kuma an fara gudanarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin 'yan uwa da suka yi ƙoƙari har wannan karatun ya haɗu, Allah ya saka musu da alkhairi. Tun daga shi abokina gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu, amma ba na tudun wada ba, na dogon daji, shi ma Allah ya gwada mana shi ma ya rika jihar gaba daya, da sauran yayin na tun daga director finance insha Allahu ba da jimawa ba an karibin Malam Nasiru, Allah ya kara mu rayuwar shi da tamu albarka. Kuma na ga kamar liman ya shigo, shi ma muna tare da shi liman Umar, Allah ya kara mu rayuwar shi da tamu albarka. Da sauran 'yan uwan da in na tsaya liso sunayen za mu dan dau lokaci. Muna roƙon Allah ya sa mu wannan haɗuwa tamu albarka, ya sa ta zama sanadiyar shigan mu aljanna. Abinda za mu ɗan nasiha a kan shi, wasu daga cikin falala ko darajoji da matsayi da girma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda a duk cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala shi yakan zaɓa daga cikin bayansa wanda ya ga dama. Wallahu ya khluqu ma ya sha'u wa yakhtar. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama kuma shi yake zaɓa. To duk cikin halittun Allah gaba ɗayansu babu wanda ya kai daraja irin ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya fi kowa matsayi, ya fi kowa girma, ya fi kowa cancanta a yi mai da'a sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harithun alaykum bil mu'minin حريث عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. الله مدوكاكين sarki yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika manzo ya zo muku daga jinsin ku ya ku larabawa. Ai balarabe ne ko? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam balarabe ne kuma ba quraishi ne. To ana magana da su larabawan cewa lallai daga jinsin ku ne, mutum ne irin ku, ba aljani bane, ba mala'ika bane, kun san shi, kun san asalinsa, kun san danginsa. Wata ƙira'a min anfasikum, wanda ya fi kowa daraja daga cikinku, ma'abuci daraja. Akwai wanda ya kai darajar annabi cikin larabawa gaba ɗai? Babu wanda ya kai shi daraja.
don haka ya ku masu girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa girma a duniya, ya fi kowa matsayi a duniya, ya fi kowa daraja sallallahu alaihi wasallam. don haka shi yasa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Allah ya ce azizun alaihi ma anittum duk abin da zai sa ku kunci ko damuwa, azizun alaihi yana nauyi ga manzon Allah baya son shi. Shi yasa kafin ya bar duniya duk abin da zai sa wannan al'umma ta dace da alkhairi sai da manzon Allah ya karantar da ita. Duk abin da zai sa wannan al'umma ta ci baya ko ta samu matsala a duniya ko lahira sai da manzon Allah ya karantar da mu. Me yake hana muna aiki? Rashin karatu da kuma son zuciya. Allah ka shiryar da al'umman mu. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, mai jinkai ne mai tausayi ne ga masu imani sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi saɓani cikin ulul azmi, muttafaqun alaihi, an yi ittifaqi dukkanin ahlul ilm cewa wanda an na farko babba gaba ɗai shine wa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama mun san ulul azmi annabawa ne manya guda nawa? Guda 5, kamar yadda Allah ya bada labarin cikin suratul ahzab. Allah ya ce wa iz akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minka wa min nuhin wa ibrahim wa musa wa isa ibn maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Allah madaukakin sarki ya ce wa iz akhadna mithaqal ladina وإذ أخذنا ميثاقا من النبيين ومنك ومن نوح وإبراهيم سنوى وموسى وعيسى. كاغا su biyan ne kenan, kamar da ta kwarata tana can cikin suratul shura. Shara'a lakum min ad-din من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. don haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya muna waɗannan annabawa su ne manya-manya. Alƙur'ani ya ba mu labarin annabawa guda 25, to cikin 25 ɗin ga manya daga cikinsu su ne guda 5. Cikin guda 5 ɗin nan kuma wanda ya fi kowa daraja da matsayi da fifiko shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wake bi masa shine annabi Ibrahim alaihi salam, saboda shine abul anbiya. Wannan babu saɓani. To na uku ne, wane ne na uku? Malamai suka rinja da cewa annabi Musa, saboda duk cikin bani Isra'ila babu annabin da ya kai shi daraja da girma a cikin bani Isra'il. To amma na hudu da na biyar tsakanin annabi Nuhu da annabi Isa, malamai nan sun kai shiru, ba a san wane ne ya fi ba. Amma dai mu abin da ya shafe mu wane ne a gaba shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya fi kowa girma, ya fi kowa daraja. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi kariya ta ko'ina. Allah ya tsalkake ganinsa, ya tsalkake zuciyarsa, ya tsalkake tunaninsa, ya tsalkake baccinsa, ya tsalkake komi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah in yana bacci zuciya ta ba ta bacci, shi baya baccin ka irin yadda muka yi ni da kai sallallahu alaihi wasallam. Idanu ne ke bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu daraja da ɗaukaka da fifiko saboda kyawawan ɗabi'unsa. Saboda Allah ya gaya muna wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana akan ɗabi'u masu girma, masu daraja, wa'anda duk wanda ke son ya yi koyi kai ya cancanta ya koya. Saboda a duniyar mu mun sani ba a taɓa ganin mai kyawawan halaye da ɗabi'u irin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a jahiliya mushrikan larabawa sun san wa'ashi, sun yadda da nagartarsa, sun yadda da amincinsa. Ƙarshe ma su suka ce mai amintacce, su suka raɗa mai suna da cewa shine mai
shine amintacce. don haka ya ku masu girma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa matsayi, shine yafi kowa daraja, shine yafi kowa gata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda yana da halaye na kwarai. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ɗaukaka ne ta hanyar kyawawan ɗabi'u, daga ciki akwai gaskiya. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne. manzon Allah duk abin da zai mai gaskiya yake faɗa. shi yasa yake ce muna alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajul yatasaddaq wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqa. manzon Allah ya ce ina umurta ku ya ku masu imani, ina umurta ku ku zama masu gaskiya, domin ita gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga ababe da hanyoyi na da'a ga Allah. su kuma hanyoyi na da'a, idan ka yawaita ayyukan da'a ina za ka je? sai aljanna. su kuma za su je ma jagora zuwa aljanna da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. don haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo ana lisa mai mumini, ana iya samun mumini mai ruwa, ce ana iya samu. ana iya samun mumini fasiki, ya ce ana dan iya samu. ya ce ana samun mumini makaryaci, ya ce manzon Allah ya ce mumini baya karya. mumini baya karya. to yanzu cikin mu abbe ya karya ba. Allah ka shirya mu. ga ummul khaba'is ko ita ka samu ya karya. wani kana ina yana nan dogon daji ha, wala ga nan Zabira mall. ka kusan yadda ya kwantara ta ko. Allah ka shiryar da mu. don haka ya ku yan uwa mu zama masu gaskiya. ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Allah madaukakin sarki yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka bada gaskiya ga Allah, kuka bada gaskiya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yace ku kiyaye dokokinsa, sannan ku kasance tare da masu gaskiya. Allah yace idan za ka yi aboki, kai aboki da mai gaskiya, ka yi aboki da wa makaryaci ya zo shi ta ƙarya. Allah ka shirya mu. sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, sannan wa qulu qawlan sadida, idan za ku yi magana ku maɗi magana wadda atta daidai, wadda atta gaskiya ta adalci. idan kuka faɗi gaskiya Allah ya ce yuslih lakum a'malakum, sai Allah ya gyara muku ayyukanku. bayan haka wa yaghfir lakum zunubakum, sai Allah ya gafarta muku zunubanku sanadiyar gaskiya. Allah ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya da'a ga Allah, ya da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to faqad faza fawzan azima. Allahumma ja'alna min al-faizina fawzan azima. amin. don haka ya ku bayin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne. sannan daga cikin abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai gaskiya, saboda su mushrikan larabawa a wancan lokacin sun san matsayinsa, saboda gaskiyarsa suna iya ɗauka ajiya su kai masa, saboda riƙon amana. yana da riƙon amana. manzon Allah bai cin amana. darajar manzon Allah, daga cikin darajojinsa shine manzon Allah mai riƙon amana ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai riƙon amana ne, baya yaudara, baya ha'inci. amma yanzu musulmi za ka gani ahlus sunna, amma amana ta yi karamci. Allah ka shirya mu. don haka annabin mu annabi ne mai amana, sannan manzon Allah mai haƙuri ne, yana da haƙuri kwarai da gaske, sannan yana da attawadu, yana da ƙanƙan da kai. manzon Allah na iya tashi da ƙafa ya ce can cikin garin Madina nesa a ƙasa, domin ya je ya dubi wani marar lahiya wanda ma ba a san bai da wani girman sha'ani cikin sahabbai. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tawadu'insa yana zama wai wakilul fuqara, yana cin abinci tare da
tare da sahabbansa tare da talakawa sallallahu alaihi wasallam. Yasa an ka karanta littafin akhlaqul mustafa na Abdullahi Gwandu zaka ga ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran ma ya tafi da takalma, wata ran ya aje ya tafi ta haka nan saboda tawazu'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah in ya shiga gida saboda darajarsa ma aba ta'amun qattu in jina na Aisha, manzon Allah bai taba aibanta abinci ba saboda irin kyawawan ɗabi'unsa. Manzon Allah zai shigo abin da ya samu an daha zai ci, bai tsaya kwamfilan ne da muka yi billahi lazimi ya ga gishiri ya cika, wanga wani irin renin wayo na irin yadda muka yi ko ai duk kuna shi yasa ba ku yi kabbarawa. To ba ganin shekarar ku nawa tare da ita, abincin da ta dafa da wanda ya daɗi da wanda bai daɗi ba wanda ya hiyawa tsakaninka da Allah. Sannan kai so nawa kai ba daidai ba. Allah ka gafarta muna. Amin. Don haka mu zama masu kyawawan halaye irin nawa irin na Annabi Muhammad. Daga cikin darajar sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya dawo inda matan shi bai sha musu toka, bai yi tukun da rai kamar yadda muka yi mun ka dawo saboda an bata mana rai. Mutum ya shigo gida ya fara gurnani tun bakin garka ya yi tukun da rai, yana shiga kowa ya kama kanshi sai ka ce dodo. Ma manzon Allah sallallahu kana basaman hakan ya kasance mai murmushi mai sakin fuska a cikin gida. Don haka mu yi koyi da ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka akwai hadisin da nika son in karanta, yana da ɗan tsawo. Hadisi ne wanda ya tabbata a sahihul Bukhari. Wannan nazo da muktasar ne a tajridus sarih li ahadisi al-jami' as-sahih na Imam al-Bukhari. Ina fatar mun fahimta. Muktasar ne na littafin sahihul Bukhari. Na'am. Wato daga cikin abin da zai ƙara tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin gaskiya ne, ya ƙara fito muna da ƙima da daraja ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun san da ya zo farkon da'awarsa ya sha ƙalubale ga mutanen Makka, ko ba haka ba? Ya sha wahala ko bai sha ba? Ya sha wahala. To daga ciki kun san akwai sahabban da za su je su yi hijira, wasu za su yi habasha, wasu za su yi kaza. Ina fatar mun fahimta. To akwai hadisin da ya tabbata, bari mu karanta mu jiya. Yake cewa wa anhu radiyallahu anhu anna Aba Sufyan bin Harbin akhbarahu anna Hirqala arsala ilayhi fi rakbin min Quraysh kanu tujjaran bisham fil muddati allati kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maddaha fiha Aba Sufyan wa kuffaru Quraysh. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana, kafiran Makka babu wanda suke kiyayya da shi a duk duniya kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ya zo musu da alkur'ani, ya zo musu da mu'jiza, ya zo musu da abun da ba su saba ji ba, sannan ba a taɓa annabi cikinsu ba, shine na farko. Kaga duk ƙalubale dai dole ya samai. To ya zama na ƙiyayya ya yi yawa. To daga cikin dama kun san su mutanen Makka matafiya ne, suna yawan tafiya ya da zango ko aje na suna zuwa Sham domin fatauci da sauransu. To lokacin da Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, yana cikin wata tawaga ta 'yan kasuwa da suka je wurin kasuwanci a garin Rum a Sham, inda suka zo suka samu sarkin garin shine ake kira Hirqal. Da suka je, shi Hirqal shine sarkin garin, shi as sarkin garin. To da ya ji labarin cewa ga wasu ƙurayshawa sun zo, kuma ya samu labarin cewa an samu wani wanda ya zo yana iddia'in cewa shi annabin ƙarshe na,
to yanzu da ya ji labari a wannan lokacin da manzon Allah sallallahu ya ɗauka ya fara da'awa, to sai shi Hirqal wannan sarkin sai ya ce a je a kira mai wa'annan mutanen da suka zo. Malam ya ce fa'atauhu wahum bi iliya'a, sai aka zo aka samu wa'annan ƙurayshawan suna a wani wuri da ake kira iliya'a. Fada'ahum wa hawwalahu wa haulahu udama'ur rum, sai shi Hirqal din ya kira su yace a zo da su fada. Aka tattaro wa'annan ƙurayshawan gaba ɗaya su Abu Sufyan gaba ɗaya sai aka kirawo su, aka zo da su a tare da shi sarkin akwai manya-manyan rumawa, mala'u ka san in ga zo inda gwamna su ala ga iskowa su SA su commissioner ko su executive me mun gane ai ko in ka zo inda shugaban kasa su ake da shi ministoci ko da daraktoci da famsai da sauransu, to shi ma a tare da shi akwai manya-manya na rumawa. Da aka zo sai aka kira mai interpreted wanda zai fassara tunda shi bai jin larabci su kuma ba su jin yare ne, sai aka samu wanda yana jin wanga yaren yana jin larabci, sai aka samu interpreter wanda zai tsaya ya faɗa ma wa'yan gami wannan kacewa. Faƙala sai aka yi tambaya, shi Hirqal ya ce a gaya masu wa'yan ga taron da suka zo na Qurayshawa kafiran Makka, ayyukum aqrabu nasaban bi hadha ar-rajul alladhi yaz'umu annahu nabiyyun, daga cikin ku wa za a samu wanda yake da nasaba wanda yake da dangantaka mafi kusa a cikin ku, dangantaka da wa da mutumin nan wanda ya zo yana riya cewa shi annabi ne, cewa da wa cewa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda lokacin duk Abu Sufyan bai musulunta ba, Abu Sufyan sai Abu Sufyan ya ce fa qultu ana aqrabuhum, lalle ga nan ni nafi kusanci fiye da sauran wa'anga da muke tare da su. Fa qala sai ya ce adanahu minni, ku matso min da shi, ku matso min da shi, sai aka matso da wa da Abu Sufyan. Fa qarribuhu wa qarribu ashabahu, ku matso da sahabbansa su ma su matso. Faja'aluhum inda zahrihi, sai suka zo kusa ga wannan sarkin suka koma gehe ne bayan shi. Da ya zo sun maƙala da turjumanihi, sai ya ce ma mai wanga interpretation din wanda yake fassarawa, wanda in wanga ya faɗa shi ma ya fassara, sai ya ce da shi ullahum, ka ce ma wa'anga 'yan uwan nashi shi Abu Sufyan, ka gaya musu cewa inni sa'ilun hadha an hadha rajul fa in kadhabani fakadhibuhu. To ka gaya musu abinda nake so shine su saurari abinda za mu tattaunawa ni da shi. Zan yi mai wasu 'yan tambayoyi, idan na mai tambayoyi cikin ansar da zai bani, idan ya min ƙarya shi Abu Sufyan din ko ƙaryata shi. Shi sarkin ya ce ma wa'yan sauran mutanen, ya ce zai tambayi wanga da ya ce yana da kusanci da wa manzon Allah sallallahu. To tambayoyin da zai mai idan ya tambaye shi cikin ansar da zai bayarwa, idan ya mai ƙarya to su kuma su gaya mai su ƙaryatar da shi. Kun gane abin da aka ni ai, idan aka tambaye ya bada ansa in ba daidai bane su ce ba daidai bane su, to haka sarki yayi. Na'am, sai ya ce fa wallahi laulal haya'u min an ya'furu alayya kadhiban lakadhabtu anhu. Abu Sufyan a lokacin ba musulmi bane, yace wallahi ba don ka a rubuto cikin tarihi na a ce na yi ƙarya ba don kai ya zama na ƙarya ta yi tasiri a cikin rayuwata cikin tarihi na ba, ya ce wallahi da sai na wa manzon Allah ƙarya a wannan lokacin. Ka duba ka gani kafiri ne ba musulmi ba, amma yana jin tsoron shi me shi ƙarya, amma ga musulmi shi kwanta da ƙarya. Allah ka shiryar da al'ummanmu. Don haka ya ce ba don tsoron kar a samu a cikin tarihinsa cewa ya taɓa yin ƙarya ba, to wallahi da sai yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Saboda mi wa alaikumussalam, saboda a wannan lokacin ba su yadda da manzon Allah ba su yadda da shugabancinsa ba su yadda da annabtakarsa ba. Ƙarshe ma mitin suka yi suka ce aje a gaya mai don Allah min shi ka so wai, in dai kuɗi ya kaso ya zo don Allah duk su tara mai kuɗi gaba ɗaya ya kowa kuɗi a garin Makka, su dai su ya bar dai wagga da awar da yake. Ya ce in sarauta ya kaso suka ce mai ya taho za su naɗa shi a sarkin garin gaba ɗai a dai zauna lahiya.
yace kai suka ce kai in ma sun ya kai mu samu mace wadda tafi kowace kyawu a aura mai a bashi sarauta a bashi kuɗi ya zo mu dai aji wannan manzanci. Manzon Allah ya ce wallahi ba wannan ya kawo shi ba, shi manzancin nan ne. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Amin. Don haka kaga shi manzon Allah dama yana ibada shi ne don neman yardarwa, ba neman ya samu duniya yake yi ba, sallallahu alaihi wa sallam. To yanzu Abu Sufyan yana jin tsoron shi ya ƙarya duk da ba musulmi bane, amma ya ce da ba don ka a ce a tarihinsa ya taɓa yin ƙarya ba, wallahi da shi yawa manzon Allah ƙarya. Ɗaya daga cikin 'yan uwanmu da suka samu zuwa umra ya ce akwai wani balarabe wani malami a Saudiya da aka wa tambaya, wai daga cikin hikima me kake ganin da dalilin da yasa Allah da zai turo annabi ya turo shi cikin laraba. Ya ce bancin dalili na shari'a akwai ɗabi'u guda biyu na balarabe yana da gaskiya cikin magana bai ƙarya, sannan yana da kyautata ma baki. To idan aka ce dama mutane za su zo sai ya zama na wanda za su zo inda yake bai iya tarbonsu, za a samu matsala ko ba za a samu ba? Za a samu. Ya ce yana ganin wannan yana daga cikin hikimar da yasa Allah ya turo manzon Allah a ciki, saboda balarabe da ya ƙarya ya son ya mutu. Ba ga ka musulmi ahlus sunna da an yi magana yan izala gamunan amma ƙarya kake yi in kana mu'amala da mutane. In ka ji wani kes malam sai ka yi ta mamaki, wai ku ahlus sunna na ko dai sunnar ta baki ta muka ta waɗi. Allah ka shiryar da al'ummar mu. Amin. Don haka yace idan na tambaye shi ya ƙaryatar da ni ku ƙaryata shi abinda na gaya mai. Yace to shi kuma Abu Sufyan ya ce la ba don kunya ba ka a ce na yi ƙarya da sai na manzon Allah ƙarya. Sun makana sannan sai ya kasance awwala ma sa'alani anhu an ƙala, abinda shi Hirqal ya fara tambayar Abu Sufyan ya ce mai kaifa nasabuhu fikum, yaya nasaba ya dangantaka ta take shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin ku, shin dan babban gida ne ko dan karamin gida? Dan babban gida ne ko dan karamin gida? Qultu Abu Sufyan ya ce huwa fi na zo nasabin, ya ce kai wallahi dan babban gida na, wallahi dan babban gida ne. Kun ji tambaya ta nawa? Tambaya ta farko, ku rike tambaya 10 na za a yi. Tambaya ta farko aka ce wai shi wanga annabin da ya zo yana cewa annabi ne, shin dan babban gida ne ko dan karamin gida? Abu Sufyan duk an sagga da zai basuwa lokacin da yake bashi to la ba musulmi bane, amma bai wa manzon Allah ƙarya ba. Ku bari ku je da manzon Allah yake da daraja a cikin addinin mu. Tambaya ta biyu yace fa hal qala hadha alqawla minkum ahadun qad qablahu, a cikin taron ku na larabawa gaba ɗaya an taɓa samun wanda ya irin wannan magana gabanin shi wannan, gabanin cewa an taɓa samun wanda ya ce shi annabi na cikin ku kafin manzon Allah ya ce annabi na? Qultu Abu Sufyan ya ce la, ba a taɓa samu ba. Tambaya ta biyu kenan. Tambaya ta uku ƙala ya ce to fa hal kana min aba'ihi min malikin, a cikin iyaye ne ko kakanni ne akwai wani wanda ya taɓa sarauta wanda a sarki a cikinsu? Tambaya ta uku kenan ko? Tambaya ta hudu qultu la, nace a'a babu wanda a sarki cikin iyaye ne da kakanni ne, ba a taɓa samu ba. Ala sai yace tambaya ta hudu fa ashrafun nasi taba'uhu am du'afa'uhum, yace shin shi da awagga da shi kai wai shin manya kabi ne ko kuma masu rauni, masu kuɗi ka imani da shi ko kuma talakawa? Qultu Abu Sufyan yace na du'afa'uhum, talakawa dai masu raunin su suke imani da shi. Ala tambaya ta shidda ko ta biyar yace ayaziduna am yanqusuna, shin karuwa suke yi ko raguwa suke yi? Karuwa suke yi ko raguwa suke yi? Ala qultu sai yace bal wallahi ba su ragewa, yaziduna karuwa suke yi kullum. Ala sai yace tambaya ta gaba yace fa hal yartaddu ahadun minhum sakhatan lidinihi ba'da an yadkhula fihi, yace shin tsaya wa'anda duk sun ka shiga a ciki akwai wanda yake yin ridda
ya bar addini saboda kushi ga addinin? Qultu yace la wallahi babu. Da mutum ya shiga babban matsalar da muka fama da shi kenan, duk wanda ya shiga bai hita. Shi yasa yan bid'a ka kuka da ahlus sunna, duk wanda ya gane sunna bai ƙara bid'a. Da zaran ya gane da an ce ina dalili ya ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to babu yadda za a ka zo kana ce mai wallahi an yi a maholki, bai yadda, bai gane wannan. Dai ya san babu maholkin da zai canza mai abin da nasi ya tabbatar. Ita ce gaskiya, saboda ita sunna da ka fahimce ta kasan nan ne gaskiya, nan ne abin da addinin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Wallahi duk wanda ya gane sunna ya tabbatar yana da natsuwar zuciya. Shi za ka ganin malaman mu kullum su suke kwana su yi bacci, ba su da tashin hankali. Sai dai mai zagi ya zagi, mai suka ya suka, amma babu hujja. Sai dai a yi ta bakin ciki, a yi ta zagi-zagi, amma a kare hujja babu yadda an ka iya, kuma dole a yi zagi. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi karuwa suke, kuma duk wanda ya shiga bai hita. To mu tayi tambaya ta gaba, yace fa hal tattahimunahu bil kadhibi, ko kun taba tuhuma tai da yin ƙarya qabla an yaqula ma qala, tun gabanin ya faɗi abin da yace. Yanzu muna cikin wata mudda ba mu san abin da zai iya faruwa ba, wai ka ji makirci na zai kulla, tunda yanzu sun baro Makka ko suna garin Sham, don haka ya rasa inda zai dan samu wani abu ya sa. Yace wa lam yumakkinni kalimatun udkhilu fiha shay'an ghayra hadhihi al-kalima, ban samu wata kalma wadda za ta dan kawo na kasu ga manzancin manzon Allah ba, ko da ɗabi'unsa in ba wannan ba. Cewa yanzu dai mun baro shi ba mu san ko tana iya juyawa ba, mun gane ko abin da yasa kenan, saboda kiyayya da yake da shi a wannan lokacin. Qala, sai Hirqal yace fa hal qataltumuhu, ko kun taɓa yin yaƙi tare da shi, kuna yaƙi da shi? Qultu na'am, yace lalle muna ya ƙasa. Qala yace to fa kaifa kana qitalukum iyahu, ya kuke ya ƙasa, ya yaƙin yake kasancewa? Qultu, sai ni ce alharbu bainana wa bainahu sijal, yace yaƙi tsakanin mu da shi yau mu riba, shi ma ya samu nasara akan mu, haka muke. Sijal kenan, yau a samu nasara akan mu ma taran mu mu samu nasara. Yanalu minna wa nanalu minhu, muna samun galaba akan shi, shi ma yana samun galaba akan mu. Qala fa ma za ya amurukum, to wai mina na yaka umarta ku aikata, mina na yaka umarta ku aikata. Qultu, sai nace ya kula, yana cewa abinda yake umarta mu shine ubudullaha wahdahu wa la tushriku bihi shay'a, ku ce Allahu akbar. Yace abinda yake umarta mu shine mu kadaita Allah da bauta shi kadai, kada mu yadda mu hada shi da abin bauta a cikin ibadar mu. Yace wannan shine abin da yake umurtan mu da shi. Kenan abin da Allah ya turo manzon Allah ya mi kenan, ya karantar da al'umma. Kada a kuskura a yi shirka da wa, wallahi da kayan shirka da Allah kun bata, kuma aljanna baka shigarta in kan mutu kana yi. Allah ka raba mu da shirka. Yace to umarnin da yake ba mu shine mu kadaita Allah da bauta, kada mu yadda mu yi shirka da shi da kowa. Sannan yana cewa watruku ma kana ya'budu aba'ukum, ku bar duk abin da iyayen gana ku suke bauta ma, duk ku bar su na bautar gumaka, duk ku daina. Sannan me yace wa ya'muruna bis salati was sidq, wata ruwaya was sadaqa. Yace yana umurtan mu da yin sallah, yana umurtan mu da yin me sallah, kuma yana umurtan mu da yin gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umurtar al'umma da su yi me, sai gaskiya. Wal afaf, sannan da kamiya. Wasila, da sadar da zumunci. Yanzu wanda ka ba da shaidar gawa ba fa musulmi na ba, kuma ana mai tambaya ne ga wanda ya fi kowa kiyaye da shi a wannan lokacin, amma ka duba ɗabi'unsu. Wannan yana nuna ma kenan ka zama ɗabi'unka suna da kyawu, musamman in kana matashi. Ba ka gane kana da matsala sai ran da ka tashi neman aure, nan za ka gano cewa lahiya lokaci ko aka san haka, ko ba haka ba. Ka ji an yi shiru, bari ka kai za ka shigo hannu. Sai ka ji ana waɗin to wallahi dai ba ba shi abba mai ba, amma dai to amma dai shi dai hankuri, Allah shi haɗa kowa da rabo ne, to ka samu matsala. Allah ka samu wani lahiya. Ya ce to ga abin da yake umartar mu kenan. To yanzu ya ƙara mi
ya ƙara nashi tambayoyi guda 10. fa qultu litarjuman qul lahu inni sa'altuka an nasabi, yace ga ya mai yanzu zai bayani dalilin da ya sabi yawan ga tambayoyin. yace qul lahu ka ga mai inni sa'altuka an nasabihi, na tambaye ka daga nasabarsa, nace ma dan babban gida ne ko dan karamin gida. fa zakarta annahu fikum zu nasabin, kace mana dan babban gida ne. yace wa kadhalika rusul, yace to haka nan annabawa suke. yace tub'asu fi nasabi qaumihim, ana turo su a gida mai girma, babban gida na al'ummarsu. idan Allah zai turo annabi to yana turo shi dan babban gida ne. yace to haka annabawa suke, don haka alama ce da ka nuna kenan wanga annabin gaskiya ne, domin duk annabawan da Allah zai turo yana turo su ne a gidan daraja, gida mai girma. yace wasu altuka hal qala ahadun minkum hadha alqawla qablahu fa zakarta Allah, yace na tambaye ka cewa kafin shi akwai wanda ya taba tahowa yayi idda'in cewa shi annabi ne kafin shi manzon Allah ya ce annabi ne. fa zakarta Allah, kace a'a. fa qultu, sai nace law kana ahadun qala hadha alqawla qablahu, da a ce an samu wani ya ce yayi wannan zancen ya ce shi annabi ne gabani ne, la qultu, da na ce rajulun ya ta'assa bi qawlin ila qablahu, wani mutum ne kawai da yazo yana koyin da maganar da wani yayi ta gabani ne, don haka wani na yaka kwaikwayo, don haka kila kafi ne an yi wanda ya ce haka nan sai mu ce to kila shi na yaka kallo, to amma ka ce babu, don haka ya nuna da gaske ne kenan. yace wasu altuka, sannan na tambaye ka hal fi aba'ihi min malikin, a cikin iyayensa da kakanninsa ko akwai sarki. fa zakarta Allah, kace a'a. fa qultu, nace to law kana min aba'ihi min malikin, da a ce a cikin iyayensa ko kakanninsa akwai wani sarki, to qultu, da na ce rajulun, mutum ne kawai ya zo ya tsulubu mulka abihi, ya zo ne kawai yana son a maimai da mulkin babansa. da a ce a cikin tsatsonsa an samu wanda an sarki, wani basarake babba, to sai ya zo daga baya ce shi annabi ne, to da za mu ce a'a ba wai annabi bane, ya zo dai ne yana neman a bashi mulkin gidansu. ina fatar mun fahimta. yace to amma kai na tambaye ka ce babu sarki gidansu, don haka ya nuna cewa abin da yake faɗa kenan da menene gaskiya ne. yace wasa altuka hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi, na tambaye ka shin ko kun kasance kuna tuhumarsa da yin ƙarya qabla an ya kula ma ƙala, gabanin ya ce abin da ya ce, gabanin ya ce shi annabi ne. na tambaye ka cewa kun taɓa tuhuma ta da ƙarya, kace min a'a. yace to fa zakarta Allah, kace a'a bai taɓa yi muna ƙarya ba. kun ji manzo Allah tun gabanin ya zama annabi bai ƙarya. kai yanzu me kake tunani da yana ƙarya? Abu Sufyan mi zai cewa wurin ga, mi zai cewa? zai ce a haba ai bari kawai, ai duk garin Makka babu makareci iri ne, ba haka zai cewa ba, har labari zai ƙara ƙirƙirowa. amma Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. yace to faqad a'rifu annahu lam yakun liyadhara al-kadhibi ala an-nasi wa yakdhiba ala Allah. yace lalle ba zai yi haƙiƙa, na sani in dai annabin gaskiya ne ba zai bawa mutane ƙarya ba, yawa Allah ƙarya, ko ba haka bane? ba zai izo ya kame kanshi da wa mutane ƙarya ba, amma shi yawa Allah ƙarya. kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. limamin barkeji, baba barka da zuwa, Allah ya shi ƙara mu rayuwa albarka. don haka yace da a ce zai kama wa mutane ƙarya, to babu yanda za a yi shi bawa mutane ƙarya kuma shi dawo shi wa Allah ƙarya. yace wasu altuka ashrafun nasi taba'uhu am du'afa'uhum, na tambaye ka shin masu daraja masu ƙarfi su suke biyayya gare shi ko kuma masu rauni? fa zakarta an du'afa'uhum, kacciya a walla masu rauni talakawa su suke biyan sa. yace wahum atba'ur rusul, to saurara ka jiya, wallahi talakawa nan su ne masu biyayya ga manzanni. kenan annabin bine ne, annabin gaskiya ne. shi yasa mutanen annabi Nuhu da suka tashi kafa mai hujja da dalilin da yasa suka ƙi imani da shi, alu cewa suka yi wallahi ya za a yi mu bi ka,
tare da wayanga kaskantattu tare da kai cewa da sahabbansa wayanda suka yi imani araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadibin. don haka dama ka'ida ita gaskiya idan ta zo ta harko wake fara karbarta, talakawa ke karbarta, sai ta ɗanyi girma na ta shiga ko ina an abin ga sannan masu manyan riguna sai su shigo. amma da dai tana harko to za ka ga kowa duk wani babba kaucewa yake yi, ya yi magana ya taimaka wa ya kiya, ko ba haka an ka hito bacan dori iyayenmu da suka yi da awa sunna wayanda aka raba da matansu saboda izalaga ga su imam barkeji nan, ga su liman nan, da wayanda aka kora gidan haya, da wayanda aka kora wurin aiki saboda sun zo da sunna. amma yanzu akwai wanda zai towa shi na alfahari da mutane bai hada da sunna ba. yanzu duk abin da za ka yi sai ka hada da wa, sai ka ji mutum na hiki da ido, ai ni ma dan izala ne, na yi aikin agaji lokaci gaza saboda ɗaya ba shi. yanzu duk inda an gazo ba suna nan suna biyayya ga malamai ba dole, saboda sun san da malami ga yanan duk cece kucin gada aka yi mallamai da aka so a zuban makima, saboda mi saboda su ka faɗi a jiya, ko an ka faɗi ba ku ji, ai da mallamai sun faɗi za ku jiya ko ba za ku jiya ba, saboda da an ce a yi akai, shi yasa yanzu babu wanda suka ji haushi gaban malami. akwai wani nije yana hira da wani babban malami yana haɗa ai yanzu kun an muna, ai yanzu ku da ɗawa, ku ka sa ku ka hisuwa, ku ban mu gida zaune ba mu da aiki, Allah ka ƙara mu malamai da aiki. wai dama malamai ne ake so a nuna. don haka dama ita gaskiya idan ta zo suwa sai ka fara karɓa, talakawa suke karɓa. haka aka yi ta sunnar ga iyayenmu in za su je wa'azi da gari aka zuwa da ruwa cikin jalka a kama hanya aje a yi wa'azi. amma kana nan bodin ga yanzu babanka ɗan izala mamaka ɗan izala amma baka haddace ƙur'ani ba a nan dogon daji, ga kanan ka ɗauki sunna ga gabanza, ko ba a cewa gabanza ko ma'ana cikin sauƙi, ka ɗauke ta cikin sauƙi, amma ka tashi ka yi da gaske ka tsaya kana wasa, ka tsaya kana wani kama binga wani Vinicius, Allah duk shi ɗebe musu albarka. wai shekaran jiya aka ji wata ƙara, wai ƙarar gayo shi aka yi da wai ashe ƙwallota aka yi awa wasu 3-0, Allah shi sa a yi musu 10 yau. a to na ji an hararen kila akwai. wai ƙwallo wai ga wani nan ga profesa Mansur ya sa ga abin ga ana tambaya ta yi kwaɗe first 11 na kaza yana kababin ga sai wa Messi wa Ronaldo, sai aka ce mai waɗi sunan mahaifin manzon Allah, ya ce wala bai sani ba. aka ce waɗi sunan mahaifiyar manzon Allah, ya ce wala ban sani ba. aka ce waɗi sunan sahabbai khulafa'ur rashidun, ya ce wala bai sani ba. amma duk wayan ga arnan gaba ɗaya ya haddace su, kawa kanka adalci don Allah. ga ka da kurciya amma a ce wai baka san baka da ilimi na addini, ka koma can an bata ma lokaci wurin kallon kwallo, ta zama arma azima, ai awa 2 ana yi kuma a dawo ai awa 3 ana gardama. Allah ka shirya mu gaba daya. don haka talakawa su suke biyayya ga manzon Allah, sai hirkale ce mai to wallahi hum atba'ur rusuli, su ne masu biyayya ga manzanni. duk inda talakawa suke idan da awa ta zo su suke fara karba. yace wasa altuka ayaziduna am yanqusuna, na tambaye ka shin wai karuwa suke yi ko raguwa suke yi? fa zakarta kace annahum yaziduna, kace billahi allazi karuwa suke. don Allah yanzu sunna karuwa take ko baya take ja? har wanda da shi an kai hada da ita yanzu ya gane ta ya dawo shi kai mata aiki, saboda gaskiya guda ce, da ka gane ta ita ce gaskiya. Allah ka tabbatar da mu akan sunna. yace wa kadhalika amrul imani hatta yatimma, yace haka al'amarin imani yake har sai ya cika. duk wanda ya gane gaskiya to babu laifi zai riko da ita. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. yace wasa altuka ayartaddu ahadun sakhatatan lidinihi ba'da an yadkhula fihi, fa zakarta Allah. na tambaye ka shi idan mutum ya shiga yana radda ya bari saboda kyama ko jin haushin addinin nan, kace mai a'a. yace to wallahi wa kadhalikal iman hina tukhalitu bashashatuhul qulub, haka wallahi imani yake idan ya hadu da farin cikin zuciya da natsuwar zuciya bai hita. Allah ka tabbatar da mu akan shari'a.
don haka imani idan ya haɗu ya shiga zuciya ya ratsa zuciya to ba ya hita. Da zaran imani ya shiga zuciya wallahi za ka gami ya tabbata ya samu yalwar kirji ya shiga cikin zuciya to wallahi haka suke. Ya ce to wallahi haka imani yake. Don haka abinda manzon ga ya zo muku da shi wallahi gaskiya ne. Ya ce wasu altuka hal ya gadiru, na tambaye ka a cikin tambayoyi da nimma cewa yana yaudara, fa zakarta Allah kace bai yaudara. Ya ce wallahi wa kadhalika rusul la taghiru, haka annabawa suke wallahi ba sa yaudara. Don haka annabin gada ya taho na ko la annabin gaskiya ne. Wasu altuka na tambaye ka bima ya amurukum, me yake umarta ku da shi? Bima ya amurukum, da me yake umarta ku, me yake sa ku yi? Fa zakarta annahu ya amurukum an ta'budullaha wahdahu wa la tushriku bihi shay'a. Yace kace mai abun da yake umarta ku shine ku bauta ma Allah shi kadai, kada ku shirka da shi da komai. Wa yanhaakum an ibadatil awthani, sannan yana hana ku daga bautar gumakan nan da kuke yi. Wa ya amurukum bis salati, sannan yana umarta ku da yin sallah, wasidiki da yin gaskiya, wal afafi da kamewa. Yace fa in kana ma taquluhu haqqan, fa in kana ma taquluhu haqqan, fa in kana ma taquluhu haqqan, yace in dai abin ga da ka hodi gaskiya ne, yace to wallahi fa sayamliku mawdi'a qadamayya hataini. Yace wallahi idan dai abin ga da ka hodi gaskiya ne, to wallahi mulkinsa da jagorancinsa sai ya mallaki dudda da dugadugan ganau da annan wurin ga. Ma'ana me yake nufi? Sai manzon Allah sallallahu da awarsa ta mamaye garin Sham gaba daya. Yanzu ta mamaye ko bata mamaye ba? Tun wancan zamanin ta mamaye ko bata mamaye ba? Don haka kaga shi Hirqal ko da suka zo ba musulmi bane, amma da yayi waɗannan tambayoyin suka bashi ansa ta gaskiya, sai ya tabbatar da wannan annabin menene? Annabin gaskiya ne. Yace wa qad kuntu a'lamu, yace wallahi ni na sani, saboda shi Hirqal malami ne, yana da ilimin kiristanci, ba nasare ne. Yace wa qad kuntu a'lamu, yace wallahi na sani annahu kharijun, cewa wallahi wannan annabin na karshe zai zo, sai dai lam akun azunnu annahu minkum, sai dai ban yi zaton a ce cikin ku zai hitowa, saboda ku cikin ku ba a taba annabi ba. Shi yasa Yahuda suka kiyarda da annabi fa, saboda don me za a kawo shi cikin mutanen da ba su rubutu ba sa karatu, ko ba a taba annabi cikin su ba, su kuma ga suna takama da cewa su ne yan gatan Allah, saboda duk annabawan Allah mafi yawa cikin bani Isra'ila suke, cikin Yahudawa suke. To saboda baka hasadan nan, don mi karami zai zama babba, tun da wayan ga yanzu su abbabba, duk wanda ya taho karshe shi abbabba. Don yanzu manzon Allah sallallahu duk ya fi sauran annabawa mai daraja, saboda shi an na karshe. Da wani annabi a kaddarta wani annabi zai zo, to yanzu zai zama bayan annabin da ya zo. Shi yasa ko a jawabi an ka zo, ba wanda ya fara buɗe taro abbabba ba, wanda ya ruhe shi abbabba. An gane ko? Amma kana ta haini na fara buɗewa da taro, ba kai abbabba ba, abbabba wanda ya ruhe gaba ɗai. Duk wanda ya ruhe gaba ɗai shi ko da ya ruhe kowa na nan. Ina fatar mun gane. Don haka shi manzon Allah da ya zo da annabci, annabi Musa ya zo da annabci ko bai zo ba? Ya zo da littafi ko? Haka annabi Isa ya jaddada, annabi Nuhu ya taho ko ba haka ba? Da sauran annabawa gaba ɗai. Amma yanzu da annabi ya taho shi an na ƙarshe kenan wa abbabba, shi abbabba, saboda duk ya shafe wancan hukuncin nasu gaba ɗaya, yanzu an nashi abbabba. Don haka shi Hirqal ya ce to lalle na san zai zo, sai dai ban yi tunanin cewa cikin ku zai zuwa ba. Saboda mi? Saboda bai tunanin hakan ta faru. To daga nan sai aka ɗauko wasiƙa aka kai mai. Wasiƙar wa? Wasiƙar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta ko? Yake cewa sannan aka zo da mi? Summa da abi kitabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alladhi bu'itha bihi Dihya ila azimi Busra. Yace sannan aka zo aka kira wasiƙar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka rubuta, wadda tana ga Dihya, wanda aka ba su a zuwa ga sarkin garin. Fada fa'ahu ila Hirqal, sai ya ba Hirqal wannan takaddar, wannan wasiƙar da manzon Allah ya sa aka rubuta. Fa qara'ahu fa idha fihi, sai ya karanta. Menene a cike? ce bismillahir rahmanir rahim. Kaji wasiƙar manzon Allah
sallallahu da yasa aka rubuta yace min Muhammadin abdullahi wa rasulihi, daga annabi Muhammad bawan Allah kuma manzon Allah. Kaga manzon Allah ma idan zai ambaci kai shi yana ce a rubuta abduhu wa rasuluhu. Babu girman da manzon Allah yake so a bashi irin a ce mai abduhu wa rasuluhu, abdullahi wa rasuluhu. Don haka in ka je izala mun ce manzon Allah bawan Allah ne, ba rage mai daraja mun kai ba, ƙara mai daraja muka yi, domin wa ya kira shi da abduhu? Allah ya kira shi ko? Don haka shi ma ya ce min Muhammadin abdullahi wa rasulihi, ya ce ila hirqal azimin rum, zuwa ga sarkin rum hirqal, ya ce salamun ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga duk wanda ya bi shari'a. Ya ce amma ba'du, bayan haka fa inni ad'uka bid'ayatil islam, ina kiran ka da kalmar shiga addinin musulunci. Wace kalma ce? La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Yace aslim taslam, ka musulunta ka kubuta, ka musulunta ka kubuta. Yu'tika Allahu ajraka marratayn, Allah zai baka ladaka gida biyu. Fa in tawallaita, amma idan ka juya baya ka ƙin imani, fa inna alayka ismul yarisiyin, to zunubin waɗanda suka bi ka za a baka naka zunubi, sannan su ma za a yi me, za a ba ɗauku zunubin su a baka, waɗanda suke ma ɗa'a, waɗanda suke biyayya gare ka. Domin idan ka yi imani, sanadiyar imanin ka su ba za su yi me, za su yi imani. Amma idan ka kafirce, sanadiyar kafirce wadda ka yi su ma za su yi me, za su kafirce. Don haka wannan zai sa sai a baka me, sai a ɗauki zunubinka da naka a baka, sannan a ɗauko nasu su ma a yi me, a basu. Don haka duk wanda ya jagoranci al'umma akan bata, to za a bashi zunubinsa na jan su akan bata, sannan duk abin da sun kai karkashin wannan jagorancin nashi shi ma za a ɗauki zunubin a basu. Kaga wannan bala'i ne linkin balinkin ko? Don haka manzon Allah ya rubuta, yasa aka rubuta, ya ce to in ka juya baya fa, to ka sani zunubin kana akan ka da dukkan waɗanda suka yi bayayya gare ka. Sannan ya karanta wannan aya ce, ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin, أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. sai ya karanta wannan aya, ya ce kul ya ahlal kitabi, ka ce ya ku ma'abuta littafi, su ne yahuda da nasara, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo ga wata kalma wadda za ta daidaita tsakaninmu da ku. Wace kalma ce? shine Allah nu shirka billahi, kada mu yi shirka da Allah. Allah nu shirka bihi shay'an, kada mu yi shirka, kada mu yi tarayya da Allah da kowa. Sannan wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin mu ya riki ababen bauta koma bayan sashi, koma bayan Allah. Mu zo mu kadaita Allah da tauhidi. Shi yasa babban nasarar mu shine Allah ya turo mu da jagoran tauhidi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi dukkan mutu da tauhidi aljanna kai. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi. Yace to ku zo ga wannan kalma wadda za ta iya hada mu. Shi yasa duk ana batun haɗin kai ko yanga ya kamata a ce a haɗe. Babu abin da zai haɗa kai sai Qur'ani, kuma babu abin da zai sa a haɗu shine sai kowa ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Don haka dole sai ka yarda da wannan, ka yarda da la ilaha illallah ka, to dole sai ka yarda da Muhammadu Rasulullah. To da ya karanta mai aka ƙare karantawa, yanzu saƙon wa ya isa? Saƙon manzan Allah sallallahu. To yanzu hirƙal imani ya kama shi, basarake ne babba kuma. To dama Bahaushe ya ce ba a mugun sarki, to yana son ya yi imani,
amma yana jin tsoro saboda in ya bayyana imani za su kashe shi. To sai yasa a kira su, yasa aka kira mai duk manyan fadawa ESCO executive council ne gaba ɗaya aka kira kowa ya shigo. Sai da aka shigo hall gaba ɗaya sai yasa aka rufe ƙofofi gaba ɗaya. Da yasa an ka rufe ƙofofi sai ya miƙe tsaye, sai ya hau sama, ya hito ta sama saboda tsoron kasu kashe shi. Sai ya ce dama abin da ya kaso ya gaya musu cewa shine in dai suna son su samu rabauta duniya da lahira to su zo su yi imani da samun annabin ga, su zo su yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗin wannan magana kawai an ka kawo bugun tebur, wanga ya kai zagi, wanga ya nufaci ƙofa, wanga ya yi kaza. Ko da sun gare su sun gado an rurruhe, suka yi ta hwada sai ce ku zauna. Da ya gaba za su yi imani ba ce dama gwada kuna ni don in ga kokarin ku, shin za ku rabu da nina ku kuma za ku tahe ku banni. Saboda ya fahimci in ya bayyana musu imanin cewa ya imani me zai ba za su kashe shi, amma haka ya ɓoye imaninsa Allah ya karɓi rayuwarsa. Don haka kaga yanzu nan daga cikin wanga hadisi na sahih bukhari, Abu Sufyan dai a lokacin da ya bada ansa gaba musulmi bane, ba musulmi bane, amma ka duba yadda ake ta tambaya ta game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗaya ya nuna mana kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da daraja. Shi yasa daga cikin darajarsa Allah ya hana mu shiga gaba gare shi. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. Allah madaukakin sarki yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka bada gaskiya ga Allah, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku shiga gaban Allah da manzon Allah. Ma'ana kakku yi abin da Allah bai sa ku ba. In Allah ya sa ku aikata abu ko manzon Allah ya koyar da abu, to kakku shiga gaba, kakku yi gona da iri, kakku yi wuce gona da iri. To mutum na an ce shi kai iri gona sai ya wuce gona da iri, ina batun shuka ko tana hituwa? Ina ganin ba a gane ba ko? To manzo Allah bai sa ka ba sai ka yi, kuma ka tokar da mutane ka rince da Allah addini na, to ya za a yi mu gane? Ko manzo Allah bai sa ba, bai ce kai ba. Don haka Allah ya ce mu ji tsoron Allah. Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Don haka daga cikin daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kada a ɗaukaka sauti lokacin da ake magana da shi. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. Allah ya ce kada ku sanya kiran da kuke wa manzon Allah irin yadda kuke kiran junanku, ko kuma kar ku sanya kiran da manzon Allah zai muku kamar yadda wani ya kira ku. A kira ne ya sha bamban da na kowa. Don haka ya ku masu girma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam darajojinsa suna da yawa. Idan za a ba iyayen gana mu dama su yi ta faɗi, a yi ta faɗi, wallahi sai a kai sahiba a kai ƙarshe ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsa da ƙimarsa wadda mun sani suna nan da yawa. Daga ciki akwai ƙur'anin da Allah ya bashi. Allah ya bashi ƙur'ani wanda shine mu'jizarsa, kuma har yanzu gashi nan an gagara samun wanda zai zo da abin da ya kai ƙur'ani, wanda dukkanin annabawa su da sun tafi mu'jizarsu ta tafi, amma shi ya tafi amma mu'jizarsa tana nan sallallahu alaihi wasallam. Wajibi na mu so manzon Allah fiye da kowa, wajibi na mu yi da'a ga manzon Allah fiye da kowa, wajibi na mu taimaki sunnarsa, mu zagi damtse mu san sunnarsa, mu taimake ta gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko.
muna roƙon Allah ya ƙara mu annabin mu daraja, Allah ya samu cikin cetonsa, Allah ya haɗa mu da shi a gulbin alkausara, Allah ka samu na cikin masu samun makwabtaka da shi a cikin aljanna. Abinda muka faɗa na daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure subhana Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.